basko na mu taɓo jinka. Abubakar Basko Darajar Allah ne wannan babu batun boka. Abubakar Basko Abubakar baba da sannin ka da alfarma. Direban bika Kowa ya sheka kana masa kaji halin girma. Abubakar Basko Wajen share kukan jama'a tuni an bar ma. Abubakar Basko Mai girma sarki fi ka mu gaida diyan baiwa. Direban bika Dan Ali da kai aka san mu uba ga talakawa. Abubakar Basko Jimi namijin fama ka aka ma uban kowa. Abubakar Basko Mai dubin sitira dan Ali kana da dubin doki. Direban bika Sarakin kirki ja mu ka kai mu farin sarki. Abubakar Basko Da na kake masu abun a gani a yaba gwanki. Abubakar Basko Mai fi ka amo yake du a kasar mu ana jinsa. Direban Ya bika musa kowa ya san bai jura halin wasa. Abubakar Basko Bacci kuma wannan hali ne a gurin kasa. Abubakar Basko Direban fi ka ashe makiyanka suna rana. Direban bika Mai karfin taku basko ne bijimin bauna. Abubakar Basko Na fi ka abun fakarin jama'ar mu dare rana. Abubakar Basko